Shi ba mutum ba ba aljanni ba, shi ba akwai ba ba babu ne ba, shi ba tsiro ba ba kyankyasa ba, ba tsaunin da zan tsallaka ba, amma ɗaya ne ba zan karyata ba, amma ban ce ni na gan shi ne ba. Ni na zata da na kai masoyi, ashe wai koyo nake yi, abin a tashi girma nake yi, a cikin sana kara girma. Kafin na san ki ban san shi ba, ban san abin da zan ba shi ba, ashe ban san duk daɗinsa ba. Hayya ina ma wadda na so ada na yi gwari, na bi gari ina kara kuri, rana guda ta iya yada ni, kai to ba na san kini ma, sai na ga yanzu ga saki ba, kuma a ce ba zan bar ta ba. Me kika so gaya min na tun da kina min na kini ma, a san ki ba batun fargaba, ya za a ce ba zan bi ki ba, da laifin ki ban gan shi ba, na so kikin so rike ma. Ku dakata masoya kuti, idan kuna biɗar agaji, ku so masoyi mai tausayi da jin kai wanda zai ba ku dama. Mai zargi bari in karyata ka, ke ma bari in karyata ki, duka masoyi na gaskiya mai zargi cikin tarayya, dan zargi kofar rakuwa ne da mukullin ta ma ban gani ba. A kyala gaibu sai jalla sarki, yarda a so nake ce wataki, mai kiwuya yake gane na in ce so ba namu ne ba. Mai uzuri ina baki girma da addu'a ta kyawun makoma, yadda kike yi min so na gaske nake miki jalla ya ba mu dama. Masu hauka a so kun yi daidai, ku toshe kunnuwa na ku dai, kuma kada ku ji kare da ku gani, sai ku yi gaba ku karasa gini, ku rike gaskiya kun ji da gani, ku saka addini cikin su na gani, koyi da annabi masani, karshen sani shine da sani.